kai bara ma ku ji wata al'adar Allah a cikin kwakwalwarka akwai halittar da bata wuce rabin kwayar gero ba. Rabin da Allah ɗauko min kwayar gero, kama ajiye ka ce kwayar gero to bata kai rabin kwayar gero ba a kwatankwaci, amma ita kadai Allah ya zuba mata saiwoyi sama da 150. Saiwa sama da nawa? 150. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowace saiwa akwai ɗakin da ta shiga a jikinka, hatta da farcen nan naka akwai saiwar wannan. Shine master gland, pituitary gland, guddatun nuhamiyya. An kana so ka san abun mamakin kudurar Ubangiji, ka bincika wannan halittar. Shi glands ɗin da nake ethnology ko endocrinology, a cikin wannan ƙwayar la ilaha illallah, a cikin wannan ƙwayar ne wacce bata kai rabin gero ba Allah ke samar da ruwan halittar mutum. Ruwan halittar mutum ƙwayar, to kun ga ashe samar da abin da haɓakar abin duk ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi isa kai yayin da kace ka ɗauki sashi na Islamic medicine a entrepreneurship a wannan makaranta ta legal Aminu Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa ba kanka ka taimaka ba, al'umma ka taimaka, saboda abin da baka kai level ɗin gurin ba an kawo maka shi gabanka, an kuma buɗe maka shi islamically ka gane shin wai addinin naka ma yana bincike ko ya san abin da ake yi. Na fito muku da ɗaya daga cikin sinadarin ruwan da yake cikin wannan halittar, adrenocorticotropic hormone, shine ruwan taimakon gaggawa